kai umarni ake baka ba shawara ba. Lalle dole sai ka cire ta daga cikin zuciyarka, ta watse daga cikin zuciyarka. Don ka kuskura ka saki muka ƙara ganin ka ko muka ji labari ka je gurin ta hira ko wani abu na soyayya ka damba. To daga yau duk wanda ya kare maka rashin kunya dukan mutuwa za ka yi mishi, wanda kuma ya sa hannu ya mare ka ni na baka izini ka kashe shi kawai. Za ki fito ne ko in shigo miki mugun duka munafuka tsohuwa? Ɗana ba zai iya ɗaukar yarinya ya su gudu ba. Sarki yana faɗa kina faɗa saboda kin rena sarauta. Dole ne a yi miki hukunci mai tsanani. Haba ranka hidaɗi, kada a yi saurin yanke hukunci akan abin da bamu da tabbaci. Wanne tabbaci? Maliman, ni ɗana ba zai aikata wannan abin ba. Ɗana mutumin kirki ne. Ɗana abun kwaikwayo ne ga mutanen garin nan. Kada a sake a yi mata sitara. Taron kai daɗe komai yayin. Sannan kuma a kulle cikin gidan. An gama da so nake ta zagonye ta zama ƙasa. Gaskiya mai gari, abinda ɗanka yake mana a garin nan ya fara isa. Kai sarkin noma ka san inda kake. Kai ƙaramin munafiki da ka taba da kai nake magana ba. Gagare. Ya ne? Wannan ɗan birnin nan ɗan bokon nan. Na ga shi wani shishigewa Aliya yake ne don uwarsa. Wannan wai wanda ya zo daga birni kenan. Gabadi kawai zan so kawai rana ɗaya kawai in same shi in ta kame lastu wannan. An bafa. Ina so a bar shi a nan gurin. Kada a bashi ci, kada a bashi sha. Har izuwa gobe da safe. Yanzu ma liman da kai za a haɗa baki a ci amanar garin nan? Dan ƙauye. Dan ƙauye. Anas, ka san me nake so da kai? A bashir. Maganar lantu. Lanto dai wata na sai lanto ta nan ƙauyen? Ta nan ƙauyen? Magana ta ƙare.
yarinyar nan baka san wani abu ba ga ta dai baka amma fa ta yi duk soyayya da take son ka yarinyar nan tana mugun son ka wannan lantan wallahi tallahi wannan lantan kai ni ko wallahi tallahi ina ganin ba haka san mama wancan ma take son ka ba da wannan lantan ni da nake so in je binni ana yanzu ko ana ga malam to kana wani abun nan inda bakinka munafikin Allah kaga kai daga an zo ana magana sai ka zo shikenan ba za a ba mutum shawara ba ni dai ina ga ma wallahi ka san na rabu da iyayena lafiya ka san dai na rabu da iyayena lafiya ji gwamnu zakari ai zakari so nake ina da binnin nan ko ji gwamnu kaga wannan munafiki ne wannan idan har kana biye mai zai ma sanadiyar rashin zuwa birnin ka kai isa arziki na kare fa abin da ba ma so a ƙauyen nan kenan kuma so nake a ƙauyen nan a ce in ka ga mutum ya zo da helicopter to ni ne silan budi kamar ka kai gurin ka je sai da wannan gonar ta gado ko ya kuma zai da kaninsa kai da baka fita haƙƙin jama'a to kai dai ka zo ka riga zuga to kani naga ba yaro bane karami to in yaro karami ne fa to ko raban gadan aka ce za a yi na gonar me zai samu abin da za a raba da yanda zai dauka da yanda kaninsa zai dauka ba daidai ba abin da za mu yi mai ɗaya ne mu sai mai kunu da siga ta bakin ka da gyaɗa ana sai da gyaɗa makotan ana sai da gyaɗa sai mu sai mai kunu da idan na je binni lalle munafiki in na je binni akwai wannan ka je ka riga yana taba ka zai karya ma kashi talauci zai karya ma kashi tashi mu tafi Allah tashi mu ba ka iya zuwa gona ba sai dai zai ta zuga ka munafikin ba zai tafi kaban gudu munafiki kawai banda munafunci ya zauna yana taimaka bari da fito mu hanci dan yana bata mana rai to amma ya zan yi ni dai wallahi ba zan daina gaya mai gaskiya ba dole sai na gaya mai gaskiya kowa ya zai je ya riga abin nan dinsa yanzu idan ya je ya sai da wannan gonar ya tafi wani birni to me zai yi a birnin banza ka je can ka sha wahala ma ka je har ma wai cewa yake wai zai ba su miliyan 5 saboda hauka ma ake ma saboda kuɗin ma bai ma san yadda ya tsaya ya karta ya samu kuɗin sa ya dan je a wurin lanto ita ce nan daidai zaman sa wallahi tallahi ya fi sai ya fi mihi mai yanke gatari sara itace muna mi gero na mu dawa. Idan Allah dan zo, dan Allah ka shiga gidan nan ka ce lanto ta go. Kai ne soyayya da yayanka sannan kuma na zo ne da kai? Banza gajar, jiba kafa, guda nawa kake dan karami da kai karamin kwaro. Dan Allah kawai ka wuce ka tafi bana son ƙara ganin kakwar gidan. Yanzu Anas ne yake son yarinyar nan. Zo ina soyayya da ita ce shi ma yana soyayya da ita. Daman muna da biki. Kaga yanzu ta ƙara ɗaurawa ke. Tudun wancan ɗaya ta. gayan nan kai salo takawar kala da ada mesti lew si lew agani wannan ya kai haka yau ba irin da ina ga wannan shugaban kasar Buhari haka na taba gani haka ka taba gani haka ka ce tun kan sai da gwanan ni na ma fara zama president Allah ba ka kafa ta kafa sarki ba wallahi tallahi ai yanzu ne mutane ba su raina ka ba amma a ƙauyen nan na sai da gonan nan da abin da zai faru wallahi sai na wannan riyar yana kira yan sanda guda 900 an kama sun kone gidansu sun kama ta dama ni ne dan shali dan ka Shalan to tago me yake ne haka me yake da miki zo aike ki je ki so mun garin kwaki a shagon fata ne ita ke zan garin kuma ko da sauri ki miki da wannan manna kake
dakata ka tsaya da wannan munafikin yana zuwa yana gukuntuka ma abu. Ni ne munafiki? Kai munafiki ne nan wallahi. Ka je ka tambayi tarihin dangin su waye suka bullo da munafunci a garin nan. Akan me zaka zo ka riga zika? Marayan Allah ba shi da uba amma ka zo ka riga yin wannan abun. Ai ba a maraya sai ragu. Ba a maraya sai ragu. Ya ishi saboda kai munafiki ne ka zo. Yanzu abin da nake so in tambaye ka me kawo ka nan gun? Ni na zo ne in ba shi shawara ta gari ba wai irin shawara. Sele kai ne kake so ka je birni ko kuma ni na tilasta ka? Kai kake tilasta shi. Kaji ko kaji ko ba wani shi yake tilasta. Abin da nake so in tambaye ka waye kira ka? Waye ke ambata sunan ka a nan go? Waye mahaifinka a garin nan? Idan ka ƙara shiga harkar mu zani dan gidan Malam Shehu ne wayannan kullun sai an dora a gidansu. Ni ba irin gidan ku bane wayannan munafunci kuka ajiye kuna yi ba. Ni dan gidan Malam Shehu ne. Allah sarki. Ni matsanan ne dan su. Ka je ka tare ni mana. President wanda shugaban kasa kake zuwa. Wallahi ƙarya kake. Wallahi ba za ka yi gaba. Kai ba za ka yi gaba. Yadda muke da kai wallahi ba za ka yi gaba. Wallahi ba za ka yi gaba. Kai din banza kai da gunna. Kai din banza kai. Wallahi ko ni ko kai. Wallahi ko ni ko kai. Wallahi tallahi ko ni ko kai. Ni dai ka san gidan mu bai mi gadan wannan rigima ba sai ka je kai ta yi. Kai kamar ludayi. Kai dan Allah jihi. Tsagal. Ka dena wani tada hankalinka. Akwai wanda zai hana kai ka je birni a garin nan? Ai ba haife sa ba. Tunda uba ya mutu ai shikenan. Zuwan ka birni kamar an yi an gama. Wannan kanan na da kake gani. In na sai gida 100 za raba gurin kuɗi. 100. Kuma fa ka san wani abu? An bahi kaso 1 ko rabi. Kaso 1 ko rabi ko? A ɗayan ma a cikin tirawa yan la'ada da waye. To amma dai abin da nake so da kai ai kakka wani wai mutane wasu suna irin wannan abun wai kai ko maka canza ra'ayinka akan tafiya birni. Haba ta yaya? Sun isa ma su hana ka tafiya birni. Ƙarya ne wallahi. Ko da ke ina so fa in tambaye ka idan babu damuwa. Wai mahaifiyarka ta san ko za ka sai da wannan gona? Wannan gona? Ai wannan gonar ba wani isin zan sai ai ina sai da ita. Shikenan in na sirri ita ai sai ni kai ma dan fadan muna manta man ake ta irin ta turawan nan cewa ake manatot yawa ai kenan asirin ka a rufe kaga shikenan mahaifiya ba ta sani ba sai dai ko ta ganka a helicopter kaga a helicopter ana wai wancan ana ai Anas ne a ce aka ni kuma yin shiru yace Real G yawa Real G tace shugaban kasa ne Real G kace Anas naki to da me Dangote ya fara ka gani Dangote fa a karkara yake da kauyen su amma yanzu ya kai shi kudi a Afirka ka gani babu ai kai ma so muke ka zama ka zamo G yawa zama Real G yawa ai shikenan ma Allah wallahi G ni safa nake ka fa abokina ai kenta ko a garin nan ko duk wanda ya ce ma G yawa to miliyan 5 yana nan a rubuce da littafi ma dan ga kai da kiyawa da littafi ka gani yanzu kenan nawa ne lissafi na G kai yanzu so nawa ka faɗa so 79 ne ko da na 394 kana da miliyan 986 ko 986 kuma in ka je birnin zaka bani na ƙara ma shida san wani abu da nake so da kai ka toye kofa ta zama miliyan 200 kawai miliyan 200 asirin mu a rufe kai miliyan 200 duk wanda ya faɗa miliyan 500 ka ko zan kwana ina faɗa haba masoyiya ni na ce ke nake so kai kuma kin ce yana yake so shi kuma baya son ki haba dan Allah wai me yasa kike mun irin wannan abun ne kin san da nake miki kuwa haba dan Allah haba baby na wai dan Allah na gaya maka ana soyayya dole ne na gaya maka ba na son ka ka ban gudi kawai na wuce ko kuma hada ka da yayana abin da nake so da ke kada ki nan na ɗari ina gani suna dawa daga gona zakari da haka to da garin kai wai hannun ma ba aka bani ba idan kana da ƙarfi ka hannun ma ba za ka bani ba baka biyo ta hannun da za a baka hannu ba damuwa idan kana so mu baka hannu a unguwan nan to ka karfafa tafiyar G
ya kuma ba karfafa ba ni wallahi ba zan baka hannu ba kai sabo kake zuwa kana wallahi saban ubangijin mu Allah kake a'udhu billahi minash lokaci shaitani ba za ka ba mutum shawara yanzu bahiri da tsakar rana kake kafirta ina kofar gidanmu ni kafirta ka ne to cewa me kace ba za ka iya ba mutum shawara ta gari ba wala Allah me amfanin zama da irin gaga ni fa ni da man gidan naku na zo ana ka wani dauko fatanya za ka tafi gona ya kace wani ma'aikacin ka shiga ilimin kodagon za ka tafi haramun ne zuwa kodagon wani haramun ne in ba haramun bane dai amma kai ka riga tsina na naka haramun ne dai ka je gonar sa za ka zo da wani gemun ta shi ma na kan wallahi shi yake biyo ma ni ne Allah ka san baka saka min wannan abu ba wallahi Allah baka saka min wannan abu kaga ga mu wata magana ba za ka zo kofar gidanmu ba ka zo kana gaya mu magana bandan kyale ka ba an ka san in na kuɗi wallahi dan baje ka wallahi ƙarya kake wallahi ƙarya kake shikenan wallahi ƙarya kake kai waye da ma muke da kai ma wani da kai ma za mu koma ma mana wannan isan mu haɗa zuri'a da kai ba baka isan mu haɗa zuri'a da ma ba cewa ne kai ne babban munafiki kai lallaba kofar gidan nan kai ni za ka kula da kofar gidanku kai ni za ka kula da kofar gidanku kai lallaba kofar gidan nan ni yanzu ni za ka kula da kofar gidanku ina ga wannan dai idan na da ke ka zaka so ya ma daidai kofar gidan nan Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'ar Yalwa da kewaye nesa ta zo kusa dama ta samu ga duk mai son ya ciri kuɗi ko ya transfer zuwa wani waje ya zo shagon Soja POS and Communication Center dama ta zo. Soja POS and Communication Center ba iya POS muka tsaya ba muna harkar cajin waya muna sai da kayan waya duk wani abu da kake bukata tun daga kan caja earpiece da sauransu sannan kuma muna harkar turi ga mata masu kallon shirin da sauransu da harkar fasta ko da irin fim kake bukata na India za ka samu kama da kan Hausa series ko kuma waƙoƙi haka na zamani ha ko kuma tsofaffi duk in kana bukata za ka same su a shagon Soja POS and Communication Center. Soja POS and Communication Center shine ƙarshe. Domin neman ƙarin bayani ku tuntuɓe mu a lambobinmu kamar haka. Kai, umarni ake baka ba shawara ba. Lalle dole sai ka cire ta daga cikin zuciyarka. Ta watse daga cikin zuciyarka. Don ka kuskura ka saki muka ƙara ganin ka ko muka ji labari ka je gurin ta hira ko wani abu na soyayya. Ka damba. to daga yau duk wanda ya kare maka rashin kunya dukan mutuwa za ka yi mishi wanda kuma ya sa hannu ya mare ka ni na baka izini ka kashe shi kawai za ki fito ne ko in shigo miki mugun duka munafuka tsohuwa ɗana ba zai iya ɗaukar yarinya ya su gudu ba sarki yana faɗa kina faɗa saboda kin rena sarauta dole ne a yi miki hukunci mai tsanani haba ranka hidadi kada a yi saurin yanke hukunci akan abin da bamu da tabbaci wanne tabbaci maliman ni ɗana ba zai aikata wannan abin ba ɗana mutumin kirki ne ɗana abun kwaikwayo ne ga mutanen garin nan kada a sake a yi mata sitara ranka daɗe komai yanku sannan kuma a kulle cikin gidan so nake ta zagonye ta zama ƙasa gaskiya mai gari abinda ɗanka yake mana a garin nan ya fara isa kai sarkin noma ka san ina kake kai ƙaramin munafiki da ka taba da kai nake magana ba Gagare ya ne wannan ɗan birnin nan ɗan bokon nan ya ga shi wani shishigewa aliya yake ne don uwarsa wannan wai wanda ya zo da kabari ne kenan kabari kawai zan so kawai rana ɗaya kawai in same shi in ta kame lastu wannan an bakwa ina so a bar shi a nan gudun kada a bashi ci kada a bayi sha
har izuwa gobe da safe. Yanzu ma liman da kai za a haɗa baki a ci amanar garin nan?